An yanke wa Murja Ibrahim hukuncin share asibitin Murtala na tsawon sati 3. Masu sauraron mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka a kuma daidai wannan lokaci. Tashar da ta saba kawo muku labaran nishadantarwa kai har ma da faɗakarwa. To idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka mai sauraro muna maka lale marhaban da fatan dai zaka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. To a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin hoki a nan birnin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru ta yanke wa Murja Ibrahim hukuncin sharar asibitin Murtala na tsawon sati 3 sannan kuma za ta rika zuwa Hisba har tsawon watanni 6. Sannan kuma abokanta Aminu BBC Ashir Idris mai wushirya tare da kuma Sharif Sadiq za su rika share masallacin Murtala har tsawon sati 3. To masu sauraron mu anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 48 TV. Kar dai ku manta ku danna mana kalmar nan ta alamar subscribe sannan za ku iya comment a ƙasan wannan bidiyo domin faɗin ra'ayoyin bakin ku. Sai mun sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Mun gode.